alhamdulillah jama'a, wannan da kuke gani Trump ne ya fito ya bayani a ɗazu-ɗazun nan. Kun san ni ta inda Trump yake burge ni, baya ɗaukan asara ko kaɗan. Idan ya ga asara za ta yi masa yawa, ya tabbatar da cewa za ta yi masa yawa, to baya ɓoye-ɓoye. Zai fito ne ya faɗi zai faɗi abin da yake ransa. Idan kuma ka tsaya ka duba abin da yake ransa fa, kai da kanka zaka tabbatar da cewa to wallahi babu nasara, ba ƙaramin duka suke sha ba. Wato jama'a, Trump ne ya fito yana cewa dole ne ƙasashen Larabawa su biya su diyyar asarar da suka yi. Dole ne su biya su diya saboda su suke kare su, kuma sannan suna ɓanna sosai ta asarar dukiyoyinsu da kuma sojojinsu. Wato daga sati ɗaya da ya wuce zuwa yanzu Trump bai yi wannan magana ba, amma dukan da aka yi masa kwana 3 da suka wuce, da kuma irin asarar da aka yi masa, da irin lalata masa jiragensa da aka yi F-15 da Sidis da sauran manya-manyan jiragensa wanda aka yi a Kuwait da Jordan da kuma Bahrain da dai sauran kasashe, da kuma irin sojojinsa da aka kashe, kuma gashi su babu wani acibin da suke samu. Duk asarar da za a yi musu fa, har yanzu jamhuriyar musulunci ba su yi mata asara kwatankwacin irin asarar da aka yi musu ba. A ƙasa ɗaya ma sai a yi musu asara tafiye da dala miliyan 10 kuma miliyan 20 a wannan, banda sojojinsu. To yanzu gashi na a dazu nan ya fito yana magana cewa dole ne kai, sai da ma kira sunan kasashe, yace dole ne su biya su diya tunda su suke kare su, kuma su suke bata dukiyoyinsu da makamansu, suke ba da ran sojojinsu wajen kare su. Dole ne su biya su diya asara da suka yi. Wato a cikin yan wannan komawan da aka yi daga dai wannan zina'izar zuwa wannan komawar, akwai manya-manyan jaridu da suka fito suka tabbatar da cewa American ta yi asarar dala miliyan 30 a rubuce kenan, amma kuma su kansu akwai wata jarida ta fito ta tabbatar da cewa American ta yi asarar dala biliyan 80, dala miliyan 80 ta yi asara daga cikin kwana 4 daga cikin dai wanda daga cikin lokacin zina'izar nan zuwa yanzu, saboda irin asarar da aka yi musu na dukiyoyi da jirage na ruwa da jiragen sama da kuma sojojinsu da makaman da aka lalata wanda ba a samu an yi amfani da su ba. Abin da ya fito ya faɗa kenan. To dukan yayi duka, hatta kai ta kawo Trump yana kallon kasashen Laraba na cewa su ne za su biya su diya, su ne za su biya su diya. To ya ilal alamin jama'a, wannan yakin da wa ake yi ne? Da American fa ake yi. Sai kasar mamaya da ta laɓe ta koma gefe, ta ki kai hari, ta rabu da su. Gabaki ɗaya in ka duba yakin fa gabaki ɗaya babu wa'annan kasashen Laraba, babu wa'annan munafukan kasashen Larabawan a ciki, babu shi, babu muradin su ko kaɗan. Asali ma jamhuriyar musulunci ce musu suke yi, kar ku yadda a yi amfani da base ɗinku, kar ku yadda a yi amfani da wasu gurare naku, ba za mu kai muku hari ba, ba za mu taɓa ku ba. Amma suka yi allamburis. Asali ba su isa su hana kasar American din ba, ko suna so ko ba sa so su yi ta kai, kuma idan ta kai din aka yi musu asara fa, kuma su ne za su biya. Wallahi mutanen nan suna cikin tsaka mai wuya, babu yanda suka iya ne su fito su barranta, a bakin wuya suke, an san makasarsu, an san komai nasu, a lokaci ɗaya za a iya canja su. Kai sun ɗauki yadda da amana da komai, sun tabbatar da cewa wannan ƙasar ita ce mulkinsu, ita ce dukiyarsu, ita ce lafiyarsu, ita ce za ta kare musu. Allah kaɗai san irin halin da suke ciki. Yanzu gashi nan yaƙi ake tsakanin ƙasar American da jamhuriyar musulunci, amma ga ƙasar American nan ta fito ta ce dole ne ƙasashen sai sun biya asarar da aka yi musu, dole ne. To yanzu idan ka tsaya ka kalli maganar Trump, kaga kamar su ne suka je suka ce Trump dan Allah zo ka kawo mana ƙarshen jamhuriyar musulunci, ko kuma ka kare mana ƙasashen mu, ka zo ka kawo mana. Sannan shi kuma sai ya zo a zummar haka, a misali a yanda yake faɗa, a yanda shi yanzu yake faɗa, mu kuma a yanda muke gani ba ruwan ƙasashen Larabawa, kamar ana tilasta musu ne. Duk da dai mun sanar cewa akwai munafurci a ciki. Yau idan America za ta yi nasara, dariya za su yi komai, duk da an yi amfani da waɗansu. Rashin nasara kuma ba zai shafi kasar American ba, su zai shafa. Amma kuma gashi nan yau Trump shi da kanshi ya fito ya tabbatar da cewa kare su suke yi, suna yin asarori, dole ne a biya su dala biliyan 80 da suka yi asara, da kuma sojinsu da aka kashe. Mu je zuwa, gaskiya ta ci gaba da fitowa. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya gaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Wato jama'a, akwai har-haren da jamhuriyar musulunci ta kai, amma ba na bomb ba, kuma ba na mizal ba, kuma ba na jirage marasa matuka ba. Jamhuriyar musulunci ta kai wani mummunan har-hare a wannan karan a duniya gabaki daya, wanda har yanzu ana tattaunawa, an rasa yadda ta kai wannan har-haren. Ana tattaunawa ne, abun kuma ya girgiza duniya, musamman kasar America da kasashen Europe, wanda hakan yana nuna musu cewa to fa mu ma kanmu ba mu tsira ba. Mu ma kanmu wannan har-haren na jamhuriyar musulunci fa idan ya zo kanmu ba fa tsira zamu yi ba. Ta kai ta kawo ala tilas yanzu jamhuriyar musulunci ta sa su nazari akan wannan mugun har-haren da suka kai. Jamhuriyar musulunci ta kai har-hare ne fa
nami ta hanyar kutse, wato ɗan asaiba ta wato masu kutsen yanan gizo, ta yi kutse ne a gaba ta tsakiya gabaki ɗaya kasashen gaba ta tsakiya, ta yi kutse ne akan wani bayanan sirri da ta samu na kokari da wani haɗin gwiwa da kuma haɗin wani munafurci da aka turo hukumar CIA da kuma ta Mossad na kasar mamaya kenan, da kuma hukumar leken asiri ta kasar America. Mutum 6 ne a tsabiban mutane wanda suka yi shigar burtu, suka yi shigan yan jarida, aka watsa su, aka turo su yankin Middle East gabaki ɗaya, musamman makota da jamhuriyar musulunci na yanda za su yi su gano wasu abubuwa. Kuma jamhuriyar musulunci ta san su, ta samu bayanai akan su, kuma ta san irin shirin da suke yi. Shiri ne wanda zai ba karamin shiri ne ba, wace shiri ne wanda zai rikitar da duniya, kuma zai sa al'ummar wannan yankin cikin matsala. To nan take fa jamhuriyar musulunci ta ba hanyoyin da za ta gano inda suke, ta rasa, nan da nan sai ta yi kutse a yanar gizo ta sararin samaniya, wanda ba kowane kai bane, ba kowa bane ya isa ya kutsa wannan gurin sai an samu bayanan sirri. Amma jamhuriyar musulunci ta je ta datsa, bayan ta datsa ta shiga wayar duk wani wanda kuke tunani a yankin Middle East, kowa ya shi, shugaban kasa ne, gwamna ne, a sarki ne, duk wanda kuka sani ta kutsa, ta shiga, ta je ta sato bayanan sirrin su gabaki daya, har kasar mamaya gabaki daya. A nan fa ta gano inda wa'annan yan jaridan wanda suka shigan burtu mutum 6 suke. Ta gano su ne a ina, ba a Kuwait ba, ba a Bahrain ba, ba a Jordan ba, ta gano su ne a ina, ta gano su ne a wani yanki da suka yi wani shigar burtu, suka tafi yankin Iraki, yankin Iraki, bakin na yankin Kurdistan, wajen yan ta'addan Kurdawa kenan. Ta gano su a wajen wani karamin otel. Jamhuriyar musulunci da ta gano wa'annan mutum 6 inda suke da kuma irin shirin da suke a wannan yankin na kokarin yanda za su samu hanyar da za su fasa su kutsa, su samu hanyar da bayanan sirrin da za su fasa su kutsa shiga jamhuriyar musulunci, da ta gano su ba harin bomb ta kai musu ba, kuma ba harin missile ta kai musu ba, kuma ba harin jirage marasa matuka ta kai musu ba. Jamhuriyar musulunci da ta gano cewa a Iraki take, sai ta sa aka je aka kama su a wani karaman otel guda 6 gabaki daya, ta sa aka kama su, aka shiga da su yankin jamhuriyar musulunci. Yanzu aka sana hannun jamhuriyar musulunci, wanda jamhuriyar kasashen duniya abin da a ce a wasu kasashen ta gansu za ta iya aika bom duk inda suke, ko jirgi mara matuki ya kashe su. To da yake ta gano su a kusa ne, nan da nan ta sa mutanen ta suka je suka kama su, bayan sun kama su suka zo suka tsallaka cikin Iran suka kai su. To kama sun da aka yi ne gabaki ɗaya hankalin duniya ya tashi, da kuma yanda aka yi kutsan har aka kama su, sai bayan sun shiga hannu sannan jamhuriyar musulunci ta ba da wata kafa wanda har ma kasashen duniya suka gane cewa an yi kutse, wannan signal din na sararin samaniya, har an samu bayanan sirri na ma kowa. To yanzu haka bayan kama su da aka yi fa, jamhuriyar musulunci ta gano dukkan inda wani haɗin tuggu da ake yi, da wasu da wani shiri da ake yi, da kuma wasu sojojin American inda suke ga baki ɗaya, wanda a yau in ta yi niyya za ta iya kai hari gida-gida, ɗaki-ɗaki, otel-otel, da kuma irin shigar burtun da suka yi da inda aka ajiye su, duk ta gano. Yau in ta ga dama kadai yau idan ta ga dama kadai ta ce za ta kashe dukkan wasu sojoji na kasar American, ko kuma wasu CIA na kasar American, ko kuma wasu wanda suka yi shigar burtu na kokarin yadda za a yi diddai wani shiri da wani makirci da ake yi mata. Yau in ta ga dama kadai za ta gama da wa'annan mutanen gabaki daya. Amma ta yi amfani, ta ɗauki wannan guda 6, kuma guda 6 tana hannunsu. To yanzu ɗaukan wannan guda 6 shine yasa duniya ta tsaya cak, turawa suka tsaya cak, Yahudawa suka tsaya cak, munafikan kasashen Larabawa suka tsaya cak, sauran jama'a suka tsaya, duniya ta tsaya cak, na ganin cewa to yanzu jamhuriyar musulunci tana da wannan kwarewar. To ya kuma mu fa nan gaba idan ta yi yunkurin cewa za ta gano inda muke a turai, a duniya gaba ɗaya za ta iya, kuma za ta iya kai hari ta kashe wanda take so. To yanzu wannan abin shine yake trending, wanda Trump ya ce ya fito ya yi mamakin wannan abin, ya daɗe yana nazari akan wannan abin, kuma sun rasa yadda za su fito wannan abin. Musulunci kenan. A ci gaba da addu'a jama'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su, a gama da su. Wato jama'a, jamhuriyar musulunci ta ƙara turawa ƙasar American da kuma iyayen sojojin da aka ɗauko su aka kawo su yankin Middle East domin yaƙar jamhuriyar musulunci sako. Inda jamhuriyar musulunci ta ce a cikin kutse da muka yi da kuma satar bayanan sirri da muka yi, ita ce mun san adadin yawan sojojin da suke yankin Middle East gabaki daya, da kuma inda suke, da kuma makaman da yake hannunsu, da kuma irin mummunan shirin da suke yi, da kuma irin yanda aka rarraba musu yakin su yi shi. Jamhuriyar musulunci ta ce ta san da shi, kuma sannan tana kira ga iyayen sojojin da aka turo. Jamhuriyar musulunci tana da ikon da za ta haru kowane soja guda ɗaya kuma ta kashe shi a duk inda yake a yankin Middle East.
ta ce a kutsen da ta yi a bayanan sirrin da ta yi ta gano inda suke, kuma ta gano wayoyin hannunsu da suke amfani da ita, kuma ta gano irin aikin da aka turo su da ma irin sort of da aka ajiye su na kowane bangare da kuma bangarori ga baki ɗaya na yankin Middle East. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a nan kadai ba, ta ce idan ta yi niyya a yanzu a dare ɗaya a cikin awa ɗaya za ta iya gamawa da sojojin gabaki ɗaya da yawansu. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a yawansu ba, har iya adadinsu da iya adadin yawansu da kuma iya adadin guraren da aka ajiye su da ta faɗa. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a iya sojojin ƙasar Amerikan kaɗai ba, har waɗanda aka turo su wato wanda aka turo su hukumar CIA da kuma na leƙen asiri da kuma waɗanda suka yi shiga burtu a matsayin ma'aikata ne, amma ba da zimmar American ko kuma da zimmar haka dai wanda aka ɗauke su aiki da nemo bayanan sirri yanda za a kutsa jamhuriyar musulunci a kai mata har-hare da kuma yanda za a gano masu goyon bayanta a duk inda suke. Jamhuriyar musulunci sai da ta faɗe su kuma ta faɗi iya adadin su da kuma iya angoyin da suke da kuma iya adadin wayoyin da suke hannun su da kuma iya a kullun da kuma yanda suke tura sakonni ma kasashen American. Jamhuriyar musulunci bata tsaya a nan kadai ba, inda ta ce ita ba za ta yi abu fa dole sai ta yi wonin kuma sannan ta juya ta tura sako, kar idan ta zo ta yi abu kuma kasar America kuma ce iyayen yaran nan su zo su dinga ihu suna kuka da zimmar an je an kashe musu sojojinsu ko kuma su dauki bakin jini da daukar cewa jamhuriyar musulunci makiyarsu ce saboda tana kashe musu yaya. Tace tana kira ga iyayen sojojin da kuma iyayen da kuma yan kasar American cewa su yi kokari su dauke yayansu tun da sauran numfashinsu da ransu, su yi kokari su dauke. Idan kuma ba su dauke ba fa babu yanda za a yi mutumin da ya zo kashe ka kai kuma ka rabu da shi ba tare da ka kashe shi ba, tunda kana da hanyar kashe shi a cikin sauki wanda ku ba ku da hanyar da za ku kashe mu ko kuma kai mana hare-hare yanda zai same mu, to mu muna da ta hanyar kutse, ta hanyar kai aika makamai, ta hanyar abu yace za mu iya hada makami ya bibiyo yadda take hannunka ya kai maka hari a duk inda kake. Jamhuriyar Musulunci tana da wannan fasahar kuma ta gado kuma ta ƙara tura sako a yau din nan. Wato Jamhuriyar Musulunci tana ta ƙara rikitar musu hankali, tana ta ƙara canja musu tunani, tana ta ƙara canja musu sabon salo a irin shirye-shiryen da suke yi. Saboda haka jama'a, lokaci fa ya riga yayi, sai dai a ci gaba da addu'a kawai, amma ta fito musu a haƙiƙaninta, ta nuna musu cewa ba su san me ake nufi da technology ba, ba san me ake nufi da sadarwa ba, kawai suna rike wayoyi ne da kwamfutoci, suna sa wasu matakan tsaro ba san komai akai ba. Amma ta ce za ta nuna musu cewa da kayan aikinsu da kayan faɗansu za ta yi amfani kuma wajen cutar da su, kuma sun tabbatar da hakan za ta yi ɗin, musamman yadda hankalinsu ya tashi suke neman yadda za su dakatar da faɗan kuma da ba zai dakatu ba. Allah ya samu dace. Wato jama'a, shugaban ƙasar Amerikan ya fitar da sanarwa a yau ɗin nan inda ya ce ya gama shirin shi tsaf, ya gama shirin shi da gwamnatin Labanan da kuma yadda ya turo sojojinsa cikin Labanan wanda za su yi aiki kafaɗa da sojojin, wato da sojojin Labanan kenan wajen kutsawa da kuma gano inda dakarun mai nasara suke da kuma kwace musu makamai da kuma batar da su a Labanan gabaki daya. Trump ya fitar da wannan bayanin, ba wai ya fitar da bayanin nan bane a yau kadai, sai da ya tabbatar da cewa a bangaren Syria kuma ya gama shiri, wato sun gama shirin su da su da kasar mamaya da gwamnatin Syria, wato gwamnatin Syria da sojojinsu wajen ba su makamai da kuma karfi da kuma dukkan kulawa wajen yadda za su yi su taimaka su ma su shigo wajen a yi rubdugu wajen kwacewa dakarun mai nasara makamai da kuma batar da su a doron duniya. Wato jama'a dai za mu iya cewa a yanzu sun gama shirin su gabaki daya, sun gama shirin su kuma kowa ya fito a matsayinsa. Gwamnatin Labanan da ita da sojojin kasar Amerika, wanda na kawo muku bidiyo yanda suke jibge sojojinsu a Labanan kenan, da kasar Amerika take jibge sojojinta a Labanan, ta tara adadin sojoji sun wuce misali, wanda su za su yi amfani ne da gwamnatin Labanan, a sojojin Labanan wajen kutsawa da karban makamai da kuma batar da dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara kenan na Labanan kenan. Sannan kuma wancan bangaren kuma ya fitar da sanarwa cewa sun gama shiri da gwamnatin Syria, wato gwamnatin shugaban kasar Syria sun gama shiri da shi, za su bashi makamai, za su bashi kulawa, za su bashi dukkan yawan adadin sojojin da yake so na kasashe daban-daban wanda aka hada da su da kasar mamaya, za su haɗu su ma su zo su haɗu, wato su haɗu da kasar mamaya da kuma ita kanta gwamnatin Jolani, gwamnatin Syria da sojojinsu da taimakon su, sannan ko ta nan kuma za su haɗu da sojojin Amerika da kuma gwamnatin Labanan wajen yanda za a haɗu a kai dakarun mai nasara ƙasa kenan. Idan aka tabbatar babu su, to za su mai da hankalinsu kuma ga Iraki. Nan ma idan suka gama tankaran Iraki suka tabbatar da cewa sun gama da makawamanmu da kuma sauran dai duk wani hannu da
aka tabbatar da cewa yana taimakawa jamhuriyar musulunci ko kuma jamhuriyar musulunci tana taimaka mai idan suka gama da su sannan kuma za su kutsa su shiga cikin Iran wajen gamawa da ita gabaki daya a shirin da suka yi kenan. Jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk wani shiri da suke yi ta sani kuma tana kallon su, kuma tana so ta yi inda ta ce za ta ba dakarunsu, wato za ta ba dakarun mai nasara karfi da kuma dakarun Siriya karfi da kuma ita kanta wajen wargaza shirin da suke kokarin yi. Ta ce wanda a yanzu ba mutuwa ake ba, kadarori ne da kuma karya tattalin arzikin Amerika da take yi kawai. Amma a duk lokacin da kasar Amerika ta ɗauki wannan burin kuma ta hada da gwamnatin Siriya kenan wajen kai wannan hare-haren da kuma wannan mugun farmakin, kuma aka hada kai da gwamnatin Lebanon da kuma sojojin Amerika wajen kurmushe dakarun mai nasara na Lebanon, to su tabbatar fa a wannan lokacin ne za a zubar da jini. A wannan lokacin ne makami mai linzami zai yi amfani, a wannan lokacin ne za a yi mutuwar da ba a taɓa yin ta a Middle East ba, wanda a cewar Trump kenan yanzu sun gama komai, ba abin da suke jira illa iyaka ba da umarni ta nan bangaren da ta can bangaren su taso ga baki daya su gama da dakarun mai nasara. Saboda haka jama'a dai a ci gaba da addu'a. Muna gaya muku fa yanzu ne aka fara, ba abin da ya dace a gun musulmi na gari, musulmi mai son ci gaban musulunci, ba musulmi mai haɗa kai da kafirai, mai haɗa kai da Yahudawa, mai haɗa kai da wanda Allah ya ce ka barranta da shi, kuma ya ce ba abokinka bane, babu yanda za a yi ya soka, idan ka ga ya soka sai dai idan ka zama shi. To idan har ka zama shi, ya ni kai ma ka zama arne kenan. Saboda haka musulmi na gari sai dai ya dage da jamhuriyar musulunci addu'a, ita kadai take bukata, ba ta bukata komai, bata ce a taimaka mata ba, bata ce ka taso ka je ka taimaka mata ba, za ta iya abin da take so, addu'ar ka kadai ya fi ka je ka ɗauki makamin. Saboda haka mu ci gaba da addu'a kamar yadda muke ganin addu'o'in a koda yaushe. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gama. Jama'a ga wata gaskiya da ni dai ban san da ita ba sai a bakin wannan bawan Allah. Dan Allah ku tsaya ku saurara ku ci. Haka abin yake, kuma dama haka aka yi. Ni ban taɓa jin ta ba wallahi, sai a wannan bakin, sai a wannan. Duk da dai malamin ya fito ya ce a je a nemi ilimi. To dai da Allah ku yi mana ƙarin bayani akai, amma dai ni ban taɓa jin ta ba sai yanzu. Ku tsaya ku saurara ku ji da kyau. Allah ya samu da. In dai dadewa ne a cikin musulunci ba a rufe mutum ba bayan ya rasu, wane ne ya fi cancanta inda gaggawa binne mutum sunnar annabi cewa ya kamata a ɗaba bukata a kansa? Tambaya nake. In dai gaggawar a kai mutum a rufe sunnar annabi ce, wa ya kamata a yi gaggawa a ce an rufe? In a yi gaggawa a rufe sunnar annabi ce, wa ya kamata ya fara cewa da na rasu ka ku bani ko minti da waye? Amma kwanan nawa ba a rufe shi ba. Ba da kuka rike ba. Har su man sawo shi kwanan man na Allah nawa ba a yi jana'izarsa ba. Kwanansa nawa ba ɗaya ba ba biyu ba. Sai a je a duba a ta maganar da dan mara hakorin sama. Mara hakorin sama a je makaranta a gani manzala kwana nawa yayi ba a rufe shi ba. Kuma an gaya mana gungun mala'iku sun zo sun yi sallah, rauhanai sun zo sun yi sallah, aljanu sun zo sun yi sallah, annabawa sun dawo sun sallaci manzon Allah. Ai haka aka dinga yi, khala'ik na Allah suka zo suka dinga yi. Wannan kamna iya fassara mana yadda aka yi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Gara ma shi wannan kasashe ne. Dan ma ba ku ga na koyon ba. Wancan kwanakin ɗarin da aka kuka san da waye suka zo suka yi sallah. Da wannan da ya bayyana kawai za ka yi bakin ciki, inda za a bayyana ma wancan na kwanakin wa'anda suke zuwa su yi sallolin. Ai ina ji mutum sai ya silale da hanya ko? Sai ya silale ya gudu ya bar duniya saboda bakin ciki. To Allah ne ya bashi, ya yi wa Allah, Allah ya masa. Ya yi wa Allah, Allah ya yi masa. Duk wani wanda za a ce ya ɗabbaka sunna ta zuhudu ko wara'i ko biyayya ga Allah da ɗabbaka daula ta musulunci haƙiƙiya. In ka ɗauko shi ya zama samfuri, yanzu kaga a kansa aka ɗora za a gina. Duk Iraniyawa yanzu da fitinan raba gai da ma Yahuda suke tura, yanzu Iraniyawa kowa ya da shi kamna'i ne. Ba a san shi ba sai da Allah ta'ala ya azurta shi da wannan shahada. Amerika tana kidan ya ina ma ashe ma Ingiza shi ta cikin darajar duniya da lahira. Ta jawo masa ɗaukakar duniya da lahira. A duniya ya fandaba ko ina ya samu lisanin sidiki sai ga munafukai. To kuma tunda manzo Allah ma bai tsira ba daga sukan munafukai, waye dai tsira? Annabi Muhammad shi kansa bai tsira ba. A gani gangan jikin nasa bai tsira ba daga zargin munafukai. To waye dai tsira? To saboda in ka samu kanka daga cikin masu yabo da jin daɗi da abin da ya faru da wannan bawan Allah jikan Annabi Muhammad, to ka gode Allah.
amma in ka samu kanka cikin masu jin zafi da bakin ciki to fa kai ka samu matsalar zuwa duniya sai dai kuma a gyara a da tuce a kyau mutane ba su san addini ba shi na matsalan addini ne sama ba haƙori kamar sa in yawa wai matsalan addini ne shi ɗan mai gwargwadon ƙwaƙwalwa diya manta abin da ya yi a doron duniya na amma hanzu bai gaji ba to shikenan kana haka za a zo ga ka wayi gari ga kusa da kujera da gari kake hau kan ba kowa ya gudo gidan manzon Allah sai magani ka gidan uban wazaka a bar gidan uban naka ko ai da gani wannan yana da uba ko uba amma irin wanda ba a alfahari da shi ya zama uba a gani ko to Allah ya raba mu da irin wannan matsayi na su tiramol dan mai kwarkwata kwakwalwa ta motsa an gaya masu shirme yake dai yana ne na rigo sai da ya rike na jayarin a dai an dafa an banka bakin jige ne kuma sai dai ya kashe su to insha Allah Allahumma anta wali ni'matina wal qadiru ala talibatina ya alam hajatina wa hajat man awsana bid du'ai nasalaka biki muhammadin wa alihi wa fatima wal hasan wal husain lamma qadaita halana bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ayman abwa ala muhammad wa